ashe tinin na kone a sawun gaba kan alayanta annabinmu nake yin zuba taurin kai yana anan ko baka gan shi ba babu abin da za ya samu mu bar shugaba ko shaidan ba za ya rude mu bar shi ba in za kai rashin mutuncin ka kayo a can kadda kayo a janibin annabu zai ka can raini mu ba za mu dauka ba tintini daga Allah da annabi ba wani tintini billahi allazi ba za ni mai kishiya tabbas ni na san abin da nake ji a ce wane da ka tattali yau dai babu shi alƙalami ka zuba kadda ka dakushe tabbai na ku taimaka kadda ku lankwashe sai mun tura mun kiri mai kawo tsiya domin ya bage da shehu an zalimi ya ha'inci shehu ne kuma algungumi shehun ba ruwansa mun shaida malami kowa ya shiru a yau ba wani jarumi mu yan tambulo a yau mun rike gaskiya ba ma raina shugaba Allah ya sani ba mata da shugaba Allah ya sani shi ne do ya ba mu sallah kuma kun sani azumi shi ya ba mu nan ma kun sani to ya dakace a shafe dan shegiya annabi ne da gaskiya ko kai na tafi amsar sai ka ba wa kanka mai korafi ka ce ai zina halatte na yi wakafi yau ai na ka samu wannan ne kasafi zo ka ji annabin abin da ya ce tinjiya zo ka ji annabin abin da ya ce kunjiya zo ka ji annabin abin da ya ce zambiya a karama kallahu wato duk wanda ya ce ka shafe sallah ka fara shafa uwarsa tukun haka ne mana to ya za a raina addinin annabinmu kuna kallo wanda bai ji kunyar yi wa annabi ƙarya ba sai kai za ka ji kunyar gaya mai gaskiya ba shi ne ya faɗa ba to tsaya ka ji nassin ayar kamar haka أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتكن سورة البقرة كنان nake gaya ma ko kuma wanda ya ce ka daina azumi ka gaya mai tun kafin babansa ya zo ake yin azumi ba ni ne na faɗa ba a karama kallahu faɗin manzon Allah ne kamar haka ga ayar bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون هاي لا wanda yace ka je kai tata ka shagiya ba komai an dauke mai ka gaya mai annabi ne yace haramun ne bisa nassin alqur'ani mai girma kamar haka bismillahir rahmanir rahim يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون هاي يو أكرمك الله نكي قاما wanda ya ce komai ɗaya ne a izina halakce ka fara cewa ya yi da babarsa da ƙannansa da yayyansa bai kawo a yi da su ba amma kun bar su suna tsallaka ku da 'ya'yanku wai hidima banda ma mata ku gidadawa ne ga abin da annabi ya ce kamar haka bismillahir rahmanir rahim ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة
إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Barane muku gyara a hadisin annabi da na saba. Yace man ra'a minkum munkaran, wanda ɗaya daga cikin ku ya ga abin ki falyughayyirhu bi yadihi, ya kawar da hannunsa. Fa in lam yastati, yace idan ba zai iya ba fa bi lisanihi, yayi da harshensa. Fa in lam yastati, idan nan ma ba zai iya ba fa bi qalbihi, yayi da zuciyarsa. Amma sai ce wa zalika ad'aful imani, wannan shine mafi raunin imani. Akramakallahu, kowanne zami cikin alfarman maza Allah. Al-Muslimu shi ya rawaita wannan hadisin, sadaqar rasulul karim. Aha, tafiya malan sai annabi, mu dai sai annabi, wannan sai annabi, wancan sai annabi, kai ma sai annabi, ni ma sai annabi, yayan mu na annabi, yan can sai annabi, yan nan sai annabi, tafiyar mu ta annabi, furtun mu a annabi, tatun mu a annabi, whatsapp din mu a annabi, net din mu a annabi, facebook du annabi, taken mu na annabi, ya kaunar annabi, amsar du annabi, waya mun sa annabi, iyayen mu na annabi, Allah mu na annabi, matan mu na annabi, iyalan mu na annabi, Allah sai annabi, malakai sai annabi, kowa sai annabi, fardi ne annabi, daga shi ba annabi, baban shirafa'u ne, tarakin ulama'u ne, ceton kama'u ne, tatan jaba'u ne, arzikin fukara'u ne, talabin su kadida ne, tabayin barra'u ne, dodon su yahudi ne, turnagin su nasara ne, annabi ya kakke ne, a barka kan dole ne, shi ne nafsin zaki komai ya dangane, yau da kun san shi babu mai yi mai kishiya, kishiya, kishiya. Masoya annabi, mu haɗa ta hudu cikin alfarman manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima, innaka hamidun majidun. Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, kama barakta wa rahimta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamina, innaka hamidun majidun. Daga Alhaji Muktar Sajida Nasidi mai ta kare a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.